sanarwa. Domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da tun tarkashi ana wata ga wata. Alhamdulillahi yanzu wasu rahotanni na bayyana cewa rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya ta samu gagarumar nasarar cafke wasu ɓata gari da ke zargin cewa 'yan ta'adda ne ko 'yan bindiga ko 'yan fashi da makami, amma dai masu saurare an cafke wa'annan da miyagu ɓata gari ne yayin da suka shigo cikin wani wato dai ɗan ƙaramin ƙauye a ƙasar ta Najeriya. Suka masu saurare an bayyana cewa aƙalla dai sun wato dai fa ɓalla shaguna kimanin kuma sun kai kimanin guda 70, yayin da amma dai masu saurare an samu an kama wasu. Masu saurare an bayyana cewa tabbas fa sun zo da wato dai wasu kalar bindigu ne AK-47, yayin da masu saurare suka ringa ba mutane tsoro. Masu saurare a halin yanzu dai suka gyara zama da kuma da biyan ƙarshen wannan bidiyo namu don masu saurare su ji abin da ya wakana tsakanin wato dai wa'annan miyagu da kuma dai jami'an tsaro har dai da aka kama su. Masu saurare amma kafin nan zamu so furin ya kasance wannan shine bakin nan son ku na farko dai sai mu kuma barka da kuma da subscribing tare da mana alamar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. To ba abin da zamu ce sojojin Najeriya sai dai usan barka da kuma cewa alhamdulillahi masu saurare tabbas nasarori na ta kankama. Wato ya tabbata masu saurare a halin yanzu dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun fara yi wa 'yan ta'adda ƙasar ta Najeriya ɗauke da ɗai one by one. Yan tabbata masu saurare a halin yanzu dai wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun fara wato dai fa nuna wa al'ummar ƙasar ta Najeriya su ma fa ba kan wallasa bane ba, dama kawai fa ba a ba su umarni ne daga sama kan cewa kawai fa su kaddamar wa 'yan ta'adda su ga bayan su. Tabbas masu saurare yanzu kuma ba ka tsaye bara mu dangana gudanar rahotannin garin yadda masu saurare baban dama cewa Allah sai dai godiya ganin yadda masu saurare wannan dai jami'an tsaro dai suka samu nasarar kama wannan wato dai mugaye kimanin marasa adadi. Da masu saurare a riga da an bayyana cewa tabbas fa a halin yanzu dai shagunan da fa suka dai buɗe suka balle suka wato dai fa kwashe kayayyaki suka zuba a cikin motar su. Da masu saurare shagunan nan sun kai kimanin guda 70. Tabbas masu saurare da alamu yunwa ce tare kuma da babu da wato dai fa sa wannan 'yan ta'adda suka shigo cikin gari, amma masu saurare ya fa ya ce waɗanda suke samun wannan 'yan ta'adda fa bi ci wai ya sun je ba take da kawo sun fito neman abinci a cikin gari a fitajen ba, wanda ban masu saurare wannan fa katse kawai dai sai dai fa amma wato dai wato dai fa kirawo shi da wato dai cin zali da kuma dai fa ganin cewa na wato dai na fi karfin na ƙasa da ni. To masu saurare Allah kyauta, masu saurare Allah ƙara tona musu asiri. Masu saurare kirkan nan muka kawo kwashen labaran namu na yanzu sai mu tarafa a cikin labaran namu na anjima don kawo ku sai har labaran. Masu saurare idan a baya baka wani subscribe masu an da ka subscribing na mana alamar a sanarwa da musamman labaran namu ko da yaushe. Masu saurare mutan lafiya a saman cikin imani amin sun mamin lasa da mu dace mu huta lafiya.